ka girgirbo ana sanya leri. Yawwa amin amin. Yawwa. Assalamu alaikum. Yawwa. Mutanen Najeriya da jihar Kano gaba daya. Din masoya na su so Alhaji Muhammadu Dauda Kahutu Rarara. Baya goya marayu. Uban mara uba. Mai uban ma kai ne uban sa Dauda. Ubangiji Allah kara ma san aiki. Daukaka Allah kara ma. Yau ga ni a gidan Muhammadu Dauda na tuwar kaza na yaga ta sosai. An balla sera. Na ji na yi hani'a jini na ya dawo an jona min ruwa duro daya sannan rarara yake bayan haka ya girbi mau na ga jinin ka ya dan dawo yanzu ga mayin na ga kaba ka takalmin ka sani ba ya cinye ya zine game da zuwa gidan malugu to yanzu na baka mayin ka duka yawo a kan mayin kai ba yadda aka matasa suke hawa Q-bike kai ma ka hau Q-bike I love you sunan bayanin nan Q-bike matasa suna hawa Q-bike sai dai a rage mun hanya an za a rage mun ba sai na wanke kamata batun shari'a fa an gama batun shari'a ku zo duk wanda yake so ya hau komin annabi Nuhu ya zo yi Dauda ya zo yi wannan tafiya ta mu ya imani inna annabi yake nan ne Madina tafiyar mu ta kan duniya Allah ka baiwa Najeriya zaman lafiya Allah ubangiji ya kara kawo tsaro a Najeriya Allah wanda Allah ya baiwa Allah kai kace duk ka bai mutum mulki mutum ya hasada da kai ya fada in kudi ka bai mutum haka ya hasada Allah da kai ake fada idan Allah ne ya bawa rarara ni ma ya bani Allah ba za mu kibi ba alhamdulillah ma sha Allah Allah kara annabi daraja ABC mun yi addu'a Allah nuna mana gaskiya wallahi na hauke tafiya yau na gane gaskiya na cire jar hulan na ko ma hin ba ni a tafiyar nan amma yanzu tunda na biyo masu daraja sun dora mana jaddara Allah kara gwamna lafiya ubangiji Allah gwamna namu shugaban kasa na je yayi mun alheri yanzu gwamna na dawo hannunka ina ga Allah maraya da ni ka rike ni na cire hula na dawo masu daraja ko ina ko